بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحسنين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. وأنا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna gode ma Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi wanda ya raya mu rayuwa ta musulunci da kuma zagayo da mu wannan ranar talata haka muke karanta littattafai na addinin musulunci a wannan masallaci na alwasiya bayan kuma hutu na sati da muka samu ta dalilin karkare da ida shi littafin nurul aqab ban malami Abdullahi bin Usman bin Fodiyo, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. Bayan mun yi da sa wannan littafi mun ce za mu shiga littafin Minhajul Muslim. Wannan rana Allah ta'ala ya raya mu ya kawo mu a cikinta, kuma insha Allah ta'ala za mu fara wannan littafi a yau. Yau muna 8 ga watan Jumada Saniya, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1430 daidai da ga watan 6, haka ne? 6 shekara ta 2009. Wannan littafi na Minhajul Muslim da muke so mu karanta littafi ne mai girma wanda zai bayyana mana kansa a cikin karatu insha Allah ta'ala. Littafi ne wanda ɗaya daga cikin manya-manyan malaman duniya, domin ya kai martaba ta malamin duniya, to ɗaya daga cikinsu shi ya rubuta shi, mai suna Abubakar Al-Jazairi. To bari mu dan wani abu a cikin game da wannan malami ko da minti ɗaya ne. Abubakar Al-Jazairi mawallafin littafin Minhajul Muslim, cikakken sunansa shine Abubakar bin Musa bin Abdul Qadir bin Jabir Al-Jazairi. An haife shi a wani alƙarya ke yankin da ake kira Sahra'ul Jazair a cikin Algeria ke na yanzu. Algeria aka tura su kame da sunanta. A wata shekara aka haife shi, an haife shekara ta 342 hijiriya kenan. Miladiya kuma 1921. Ko shekarar shi nawa? Shekarar shi 88 yana nan da rashi. Allah bai karfe shi bayan shekarar shi 88 wanda ya rubuta wannan littafi na Minhajul Muslim. Bayan ya zauna a garinsu Algeria, ya kwashi ilimi wurin manya-manyan malamai, ya kuma ilmantu har ya zama malami. Ya yi hijira
ya yi hijira ya koma al-Madinatul Munawwara, ya koma babban birni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekarar musulunci 372, shekara 372, sai hijira ya koma Madina kuma yana can har yanzu. Yau kimanin shekarar shi nawa a Madina? 58. So yana da shekara 58 a cikin birnin Madina. Sannan ya fara karanta da addinin musulunci a masallacin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam shekara ta 374. Shekara ta 374 kuma har yanzu bai daina ba. Kimanin shekarar shi nawa kenan yana koyar da addinin musulunci a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. 56. Kere yana koyar da addinin musulunci a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yau shekara 56. Sai daga kama ba yanzu. Wata babbar kulliya ta shari'a da ke birnin Saudiya Riyadh ta ba malam babbar shaida wadda da wannan takardar shaida har ya samu damar yin wata aikace-aikace saboda an yarda da iliminsa. Ya samu wannan takardar shaida a shekara 1379. Takardar shaida shekara 51 a hannunsa. Sannan kuma ya yi karantarwa a jami'ar musulunci ta Madina. A jami'ar musulunci ta Madina ya yi karantarwa a shekara ta 380 Hijiriya. Inan daga lokacin da ya fara karantarwa a Madina zuwa yanzu shekara 50. Ke daina karantarwa ba har sai lokacin da ya kai shekarun tsuha. Ya tsuha ba ya iya ai wannan gwagwarmaya ta martaka da shi. Sannan sai ya ji wannan karantarwa a shekara ta 1406. No? Shekara ta 1406 ya aji karantarwar da yake a jami'a ta Madina. Ina ya shekara nawa yana karantawa a jami'a Madina? Ya shekara 24 jere a matsayin lecturer a jami'a musulunci ta Madina. Ya ci gaba da ayyukan da'awa, kira zuwa ga musulunci da wallafa littattafai na addinin musulunci. Daga wancan lokaci da ya zo birnin Madina har zuwa a yanzu da ake ciki. Manya-manyan ƙoƙarin da ya yi zama na farko mutum na farko ba, yana cikin waɗanda suka ba da shawara a ƙirƙiri jami'ar musulunci a Madina. In baka ce shi ne farkon wanda ya fara ba da shawara ba, ƙirƙiri jami'ar musulunci a Madina. Ma ka zo a kafa ta, kaga yanzu wanda karatu a ciki, wanda suka abin nan, shi yana daga cikin masu samun lada ta hanyar me? Yawo. Wadda an man dalla ala khairin fa'ili ko? Sannan kuma yana daga cikin waɗanda ko wanda da shawarar a ƙirƙiri ƙungiya ko ka ce majalisar ɗinkin duniya kan musulmi. Ita ce mai rabidatul alamin islami. Tana na har yanzu. Tana kuma ayyukan musulunci a duniya.
tana kuma kwato haƙƙin musulmai a duniya banda inda ka fi ƙarhinta ya ta haƙura. Tana gine-ginen jami'o'i, tana gine-ginen labarari da yawa na addinin musulunci a ƙasashen duniya kuma daban-daban. To shi ne ba da shawarar kiro ta ba, ina daga cikin waɗanda suka ba da shawarar kiro wannan abin nan ƙungiyar haɗa kan musulmi duniya gaba ɗaya. Sannan kuma shi ya ba da shawara a kirkiri gidan rediyo su da guda ƙasa mai tsarki wanda zai ci gaba da yada karatun alkur'ani da karantarwa addinin musulunci kadai a wani abin da ake a cikin shi da karatun alkur'ani sai yada karatuttuka na musulunci shine iza'atul qur'anil karim min al-mamlaka